tashar al'umma. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Masha Allah. To kenan na ce dukkan yare na Nijar in aka tattara mana su za a koma gobir. In an samu fasarar gobir na ce muku ita gobir ba caga ba ce ba, alama ce dai ta mutanen gobir waɗanda suka zaɓa suka ɗauki kakansu mai zamanin daji shine gobir. Masha Allah. In ɗan daura ya tunkare kama da ka ce shin daura ma namiji ne ko mace, dole ce mace ce. To wane ne mijinta? Mijinta ɗaya ne ba taɓa yin aure ba. Masha Allah. In ka ce arewa kenan ba'ari ne kai, kenan ba'ari haɗaka ce wadda aka yi wadda aka ci ma iyar da farko ayiyar abu yazir na iyari. To sai suka ɗauki abu yazir mai kwalliya don mutane ne masu kwalliya, ana yin taro na ado da sauransu a samu sarauta, saboda shi abu yazir da bai son zaman banza. Don haka nan da ya samu gajiyar auren daura ma ya ce to kowa yana yin sarauta. Duk in ka iya sana'ar da ka sani ta duniya da aiki na duniya to yana da sarauta. Ka zama jarumi, in ka gina rijiya ka zama sarki, ka zama a baka mai gari ko kuma har da sarauta. Ka iya noma a baka sarauta, ka iya sana'ar hannu a baka sarauta. Kai mata ma sai da aka tsara musu sarautar su wadda in sun iya sana'a sun san ciwon kansu, kenan sun samu dogaran kansu. Macen da kaga ta iya hulla, ta iya takala, ma ta iya saƙa kala-kala, to za a mata tambarci, za ka gani an ce tambara ce. Masha Allah. Al'ada ta zambi ko ina akwai sarauta. An yi san ba a san zaman banza, kowa ya iya sana'a kuma akwai sarauta. In kasuwanci ne akwai sarki ciki, sarkin kasuwa. In ma duk aikin da kake akwai sarkin kaza da kaza da kaza. Ya yi tsari dai na kwanciyar hankali. Mutumin nan zaman dajin din nan kenan. Yawa kenan abu yazid na iyare kenan haɗaka ce. Su sun ɗauki babanmu wanda ya fito daga gobir, mu muna cewa ba gobiri, su kuma su ce ba arewa ce kenan. Kenan abu a ɗin abu yazid ne, yar ɗin riye kuma mai kwalliya. Abu yazid mai kwalliya kenan sunan shi ne suke cewa su a arewa ma hausa ma tasu ce. Masha Allah. Amma duk tushen mazaunin daji ne mai farauta wanda yake killace nama, wanda ake ce kilishi a kille shi. Kenan gida ne romus a shi, gida ne na romomus a shi, sunan kakanmu ne. Kenan kuma su bagaje buzu bahaushe ne, agalemi ne buzu, da shi ake goya shi buzu dan awailan goyon fata. Kenan da fata aka goya shi. Akwai tarihin suna nan da dama an dauko shi ma buzu dole koma ba gobiri, shi ma ba arewaci ne. Za gani akwai tambarin arewa ko da ke su sun dauki kurwa daga da wannan fata. Masha Allah. Shi fata suke dauka, ba su daukan mucijiya, wannan fata mai muciji da wannan. Masha Allah. Kai tarihin dai shina diyawa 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 diyawa, sai ana tambaya ake jin bayanin shi. Ba farko ne na dauko ba, ciccira ce nake. To kuma duk wanda ya dauko kabilan shi in ka ce kai baka kine ne, baka kine dan gidan guga ne. Guga kuma bugobura ce wanda aka ma dan bille kari, wanda kuma har aka kawo su kai fada na tashi, wanda ake cewa ka ne mawa ba ka cinewa ba za ka tsaki zagi ba. Dana da dan magaji na uwa ɗaya da uba ɗaya. Kowa na da tarihinsa wanda ake kirkirawa. Masha Allah. Amma tarihin gobir babu yaƙi ciki, mutane ke ta rubutawa da yaƙi. A'a, an yi auratayya da kyau da kyau. Shi abu yazid da masaunin lafiya ne, akwai hikima ta ba kowa sarauta domin ƙoƙarinka da aikinka. Masha Allah. Amma an yi fada yaƙi na faɗi na fada. In ka yi ƙarfin mutum ka zo ka tara shi kashe na kashewa a da, wanda ake ɗaukar mutane ana zuwa ana sida shi bayu. Ba lokacin abu yazid ba, duk da ya zo ya kori waɗannan abubuwa, da yake malami ne shi kuma yana da kafi kafi duk wanda ya shigo. Kenan kuma Allah zai tona masa asiri cikin yankinsa. Bangaren dogon duci addu'o'i ne, kaucin kaba. In ka duba lemon bagazam, lemon grobun, lemon bagazam inda yake ɗaure dokinsa, duk akwai tarihin shina nan na hausa na gobir. Masha Allah. A takaice ne nake giggin tsirawa domin a san shi gobir mutumin daji ne, mazaunin kura ne. Tun daga gobir, bagdad, iraq, yammacin makka, ethiopia, sudan, duka akwai tarihin shi inda ya zamana. Shi ne
da ya haɗa waɗannan matan uku kowa ta ƙi zamanawa suna gaba suna hushi a Katsina da Gobir TV tashar al'umma. Ku dole ku da subscribe ku da na zama kawara domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun zura.